babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na masoya aikai ne shugaban MGDM. Babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na matasa aikai ne shugaban MGDM. Salamu alaikum masoya na inai muku gaisuwa. Ni ne Annur mai waƙan nan na gari na Kanawa. Na zo da bayani na kusa ni bana gaggawa. Zan waƙe jan zaki oga dan Dubai dan baiwa. Babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na matasa aikai ne shugaban MGDM. Ashe tafiya da gwani kusa ni akwai ita da daɗi. Da ka zo kyauta zai baka yana ta zumuɗi. Oga ɗan Dubai mai al'umma na gari na Maraɗi. Shugaba na gari kai ne mai MGDM ci gaba. Babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na matasa aikai ne shugaban MGDM. Tafiya da gwani mai daɗi idan gwanin bai lalace ba. Maganar ta girma tunani waƙar ma ban san zanyo ba. Kadara ce ke saka bawa ya hatsari bai san zayo ba. Magana ta babu hasashe sai ku gaya min ina muka kwana. Babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na matasa aikai ne shugaban MGDM. Dan Dubai Maraɗi a gaishe ka jarumin mu mai alfarma. In ta doka kiɗa na yi waka da tambarin mazajen fama. Oga da tambarin MGDM na ƙungiyar mu mai alfarma. Domin mu baya amun bi ka ja mu je uban ɗaki na. Babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na matasa aikai ne shugaban MGDM. Oga dan Dubai oga na, mu je dan Dubai mai gidana. Hadari mai hargiza taro, uban mazan da ba shi da tsoro. Alhaji dan Dubai ga takenka, na doka tambari in gaishe ka. Oga ka bani karin dama, na zo gaban ka in gaishe ka. Babban oga dan Dubai gaishe ka. Jirgi na matasa aikai ne shugaban MGDM. Taimako na marayu an san ka gaida kai gwani goska. Yare manya suna cewa dan Dubai a gaishe ka. Malamai suna cewa dan Dubai a gaishe ka. Yan Maraɗi na ta faɗa dan Dubai a gaishe ka oga. Babban oga dan Dubai gaishe ka.